Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa a wannan rana mai albarka. A yau na zo muku ne da site mai matuƙar amfani wanda zai amfane mu baki ɗaya. Dalilin cika wannan site ɗin dai za ku samu waya tab a kyauta wanda kawai abin da suke da buƙata za su koyar da ku yadda ake yin fim ne da kuma yadda ake aikin gidan TV. Wannan site ɗin ba kowane site ba ne illa Cap Film and Television. Wannan kamfani ya kasance yana a Lagos ne da zama, ina nufin reshen su yana a Lagos, wanda manufarsu shine za su koyar da mutane yadda ake haɗa fim da kuma gabatar da aikin gidan TV a kyauta ba tare da mutum ya wani wahalar da kai ba. Abin da kuke da bukata kawai ya zama kuna da national ID card naku ko voters card, wato katin ɗan ƙasa ko katin zaɓe, sannan ya zama kuna da result naku na makaranta, in ce SSCE, ina ce SSCE wato NECO ko WAEC, sannan wanda suke da diploma su ma za su iya cikawa da sama da waɗanda suke da result manya. So ba tare da na cika ku da surutu ba, bara in je kai tsaye wannan site ɗin na nuna muku yadda ake cika shi a sauƙi. Za ku manta za ku samu tab ne a kyauta, wato tab babban wayan na wanda za su ba ku shi ne don su dinga koyar da ku ta wajen wayan dai ya kasance akwai application nasu a ciki wanda za su dinga koyar da ku ta ciki kenan. Sannan ni ɗin ga naune ba jiyau ba ni dai na cika ba, amma abokina ne tabbas ya cika kuma sun kawo masa abinda bayan mutum ya cika zai jira kawai su yi accepting nashi ne. Suna karɓar mutum shikenan za su tura muku ta email cewa sun yi accepting naku, yanta su karɓe ku ne. Suna karɓar ku sun tura muku ta email, za su tura muku inda za ku biya naira 2,500 kacal. 2,500 kacal ɗin nan shi za a yi amfani a matsayin kuɗin delivery ne, kuɗin kawo muku wayan nan kenan daga Lagos, wanda inda ya sun yi accepting daga kwana 10 zuwa kwana 15 a tsakanin wannan kwanakin wayan ku zai iso hannunku, wanda a yanzu haka suna kan yin wannan processing kuma ana cikawa. So ba su dai faɗi ranar da za su rufe ba, amma in sun gama samun ɗalibai da suke bukata za su rufe. So wannan dama mai amfani ne gaskiya, wanda za ku koyi yadda ake haɗa fim da kuma yadda ake gabatar da aikin gidan TV, wanda zai taimaka wa in ce waɗanda suke da YouTube channel da page da dai sauransu. Zai yi amfani matuƙa, hanya ne kuma wanda in mutum ya koya zai samu hanyar samun kuɗi matuƙa. So bara mu je kan wannan site ɗin kaɗan. Abin da nake da bukata yanzu za ni ce za mu shiga shi browser nawa kenan. So ina da bukatar dai bari in buɗe wannan manunin nawa. So yanzu ga browser na shiga. So ni na riga da na cika nawa na yi submitting. So yanzu za mu koma daga farko ne yadda zan nuna muku yadda process ɗin yake. Ga link ɗin daman na riga da na copy, so zan yi pasting. Yanzu gashi nan yana process kamar yadda kuke gani dai. Yanzu wannan dai ga ɗan bayanansu game da wannan, kuma sun kasance sun haɗa hannu ne da Mastercard Foundation kawai don a koyar da mutane wannan harkar sana'a mai sauƙin, tare da kuma ba su waya kyauta na tab wanda mutane za su koya. So kun ga dai nan ga details nasu, bayanansu, wanda idan ku zauna ku karanta za ku ga kuma abubuwan da za su koyar. So yanzu in mutum ya gama karanta wannan, sannan akwai application nasu akan App Store, sannan akwai a Play Store kamar yadda kuke gani, kuma za ku iya gayyatan abokanku ta nan insha Allah. So yanzu abinda za mu yi wannan get started da kuke gani a saman nan, shi za ku taɓa don ku yi rijista. Kun gan shi kamar haka. So yanzu bara in taɓa get started. Kuna taɓawa zai nuna muku abu kamar haka, wato waɗanda ba su yi rijista ba kenan za ku yi kamar yadda kuke gani. Sun nemi da email naku za ku saka, sannan ku saka password, sa'annan ku kuma ƙara sa password. So yanzu bara dai ne yake mun iyaka, duk da ni na riga da nayi, bara mu saka mu gani. So yanzu mu ce ga email nawa wanda zan yi aiki da shi.
so yanzu na saka nawa email din, so sai a nan zan saka password. Yanzu kun ga dai ni na riga da na gama cika details da suke da bukata, email sannan na saka password, so yanzu sai in taba kan register kamar haka kuma za ku yi. Gashi dai yanzu kun ga ya yi rijista, sun riga sun bani account ɗin. Yanzu abin da zan cika duka details na kamar yadda kuke gani. Zan sa suna kenan, yanzu mu ce na sa suna na Ismail Ibrahim Muhammad, sannan ga email nawa, sai phone number, za ku saka phone number a wajen. To yanzu gashi na saka phone number, sai ku yi selecting nan gender, selecting gender ku cika dai, sai date of birth, haka nan za ku saka date of birth naku. Yanzu mu ce ni kai ina dan selecting dai abun da zai yi, gashi mu ce na yi selecting date of birth haka, sai address kamar yadda kuke gani. Yanzu mu ce na ce Jambutu Haske, so Adamawa State. Ga yanzu na gama cika wannan, kuna gama cikawa sai ku dawo ku danna next kamar yadda kuke gani haka. So ga next yanzu na taba. So kun ga yanzu anan suna muku tambayoyi, nan dai sun ce wani kwali mutum yake da shi a ƙasa ko kuma wanda ya gama. Kun ga nan sun akan not completed primary school, mutum bai gama primary school ba. Wannan mutum ya gama primary school, wannan kuwa mutum bai gama secondary school ba, nan kuma mutum ya gama secondary school, nan kuma mutum bai gama yin diploma shi ba, yana kan yi kenan, nan kuwa ya gama. Ga sunan dai daban-daban kamar yadda kuke gani, sai ku duba kowanne, ga na waɗanda suka gama master, ga waɗanda ba su gama ba. So yanzu mu ce ni ban gama diploma ba, ina kan yin diploma. So nan kuwa kamar yadda kuke gani sun tambaya me nake yi dan a rayuwa na. So yanzu dai ni bari in ce ni ɗalibi ne, kun ga na yi selecting, sannan nan sun ce nawa nake samu a wata kamar yadda kuke gani. So yanzu mu ce ina samun 10,000 zuwa 30,000 kowane wata. Sannan nan kamar yadda kuke gani a ina nake rayuwa, so gashi nan hostel/religious shelter, gashi nan dai rented one room tenant, gashi nan sai ku duba ko wanne ne tsarin yayi tsari da naku da gida. Yanzu dai bari mu ce ni maybe a hostel nake kwana. So nan suna tambayan wasu kayan wuta kuke da shi a gidanku. So yanzu mu ce akwai generator, za ku iya selecting a nan da yawa daban-daban. So yanzu mu ce akwai solar, sannan sai mu ce tunda akwai wuta nan kuma ba su sa wuta ba, yanzu bari mu ce any other source. So kun gani na yi selecting uku, za ku iya zaben ɗaya, it depend me kuke da shi a gida. In generator ne kawai za ku saka, in solar ne kawai ku saka, in kuwa gashi nan dai duk abu da kuke da shi. Nan kuma gashi nan idan da mutum shin yana da nashi gidan ko kuwa dai a gidan su me suke da shi, gashi nan dai anan kun ga sun nuna air conditioner, yanzu bari in ce akwai, sannan na saka cewa akwai laptop, sannan mu ce na sa akwai TV, gashi nan dai sai ku yi selecting duk abubuwan da kuke da shi. So gashi nan dai duka sai ku yi selecting abubuwan da kuke da shi a gidanku. Sai mutum kuna kammala haka sannan sai ku yi next. So na gama cika nan. So nan kun kalla nan sun kawo ne akan na yi uploading result nawa kamar yadda kuke gani haka. Yanzu ina kan drag nan kuna tabawa kan kamar yadda ne cycle drag nan kuna tabawa, to zai ba ku damar ku yi uploading result. Yanzu kun ga na taba, so gashi nan zan taba alamun download da shi ni nawa document ne na taba, so zai kai ni kan waya na, sai na duba inda result na yake. Kamar yadda kuke gani za ku duba a ina result na ku yake, akan waya ne ku taba, in kan memory ne gashi nan dai ta inda kuka ajiye abun ku, in ma akan drive ne gashi nan duka za ku taba, ga photos da dai sauransu. So yanzu ni zan duba result, bari mu ce yanzu zan musu uploading WAEC. So ina ganin ba a nan WAEC ne yake ba, bari mu je recent, kuma bari mu duba download.
so ga WAEC result na taba shi. So abu guda ɗaya kawai suke da buƙatar za ku musu uploading, kamar yadda kuke gani dai sun ce mutum zai iya ɗaura WAEC result nashi in ma na SSCE ne ko GCE, ko kuwa mutum zai iya ɗaura NECON shi, sannan ya zama dai mutum yana da at least 4 credit a subjects ɗin da ya yi na jaraba, sannan mutum zai iya ɗaura certificate nashi na HND ko degree. So yanzu kun gani na ɗaura WAEC nawa, ko guda nawa kuka ɗaura guda ɗaya za su yi aiki da shi na farko da kuka fara ɗaura. So sai ku yi save ku danna next, kamar yadda kuke gani kun ga yana yi uploading. So a nan sun nemi da mutum ya ɗaura katin ɗan asanin slip kenan, ko voters card katin katin zaɓe, sannan passport shi kuma international passport kenan na fita ƙasar waje, ga driving license ko student ID ga shine ID card naku na makaranta, duka za ku iya ɗaura. So shi ma dai za ku taɓa kan wannan blank space nan, kuna taɓa haka zai ba ku daman ku yi uploading nashi. In hoto ne, in ma ɗaukan hoton shi za ku yi yanzu sai ku taɓa camera. So ni ba ɗaukan hoton shi zan yi ba, zan taɓa download don ɗauko shi. So yanzu mu ce na duba slip nawa, zan dubo inda yake. So haka dai za ku bi ku duba inda abun ku yake, sai ku ɗauko ku ɗaura. Ya Allah, ya yake ne. So ga my documents zan duba, sai musu uploading in card na zan ce haka gashi. Kun ga na yi uploading, yanzu zan danna alamun save a review nan, ina taɓawa haka. So kun ga gashi nan yanzu ya nuna a nan za su ba ku daman ku duba duk wani information naku da kuka saka, komi daidai ne. Kun ga kamar yanzu haka sai ku duba ku karanta, in duka abun da kuka saka daidai ne, so sai ku zo ku yi tikin wannan, sai ku zo ku yi tikin a nan ku sanna good kenan kamar haka, sannan ku danna submit. Ga submit a ƙasa, sai ku danna submit. In kuma kuka duba kuka kalla akwai akasin abun da ba ku ɗaura ba, ga abu mai sauƙi, sai ku danna back nan. Kuna danna back shikenan zai koma baya, sai ku yi back ku koma tun farko, sai ku gyara inda aka samu mishkila. In kuka yi back kuka kalla baya na back da kuka yi na farko, sai ku ƙara komawa baya dai still. Nan in na ce back gashi nan anan, back komawa baya wannan da kuke gani, so shi za ku taba ku yi baya ku gyaggyara duk abun da suka tambaya. So kuna gamawa sai ku dawo ku yi tikin wannan good din. Kuna yin tikin wannan good din sai ku danna alamun submit. So kuna yin submitting za su tura muku message ta email naku kamar yadda kuke gani. Bara mu je email na ku ga me suka tura min. So ga Gmail nawa yanzu na shiga yana loading. So ga message nasu kamar haka, kamar yadda kuka gani wannan info na. So shine message nasu. So bara an taba ku ga me suka ce. Yanzu ni da shike na riga da na yi submitting na, to haka za su tura muku email. In kuka kalla ba yi muku haka ba, so an samu aka sai kun yi mistake ba ku sa email naku daidai ba kenan. So kun ga yanzu abun da suke ce min, thank you for your application for CAPPIM and Television Academic e-learning program. So yanzu suna gode min akan hakan kenan, sun gaya min cewa sun karbi sakona, sannan za su sanar da ni ta nan ta email nawa kenan cewa an karbe ni ko kuma ba karbe ba. To wuyanta su karbe ku ne, suna karban ku shikenan kun huta. Za a aika, suna karban ku za su tura muku dai message ta nan email din kamar yadda kuke gani. Za ku ƙara receiving message, za su tura muku inda link da za ku taba ku je ku biya kuɗi, ko kuma su tura muku dai account number ta nan, sai ku tura musu kuɗin da suke nema mutum ya tura kuɗin da za a kawo masa abu ne a faɗin Najeriya, in ce 2,500 kuɗin mota kenan na kawo abu kuɗin shipping. So mutum na biya daga kwana 10 zuwa 15 a tsakanin wannan kwanakin za su sanar muku cewa wayan ku zai iso, kuma zai iso wannan tab din yana isowa kuma lokacin da za a fara class na koyar da abun nan harkan film da kuma gidan TV, koyan editing da sauransu. So za su dinga amfani da wannan wayan da suka tura muku ne, ta wajen za ku dinga wannan training naku. So daga nan mutum kuma in ya kammala kun ga kun amfana biyu. So wannan kuma kamar yadda kuke gani, wannan dai shine application nasu wanda ni na dauko daga Play Store. Duka dai anan muka kawo karshen wannan shirin namu. Sannan insha Allah kamar yadda dai na saba faɗi, zan ajiye link na wannan site din a description na wannan channel namu mai albarka mai suna Opera Cyber Tricks. Hakan nan kuma first comment na wannan link namu. Sannan waɗanda suke bibiyan mu a Facebook su ma insha Allah zan ajiye dai link din a first comment na Facebook page namu. Hakan nan waɗanda suke bibiyan mu a WhatsApp su ma zan ajiye musu link din, da kuma waɗanda suke bibiyan mu a Telegram su ma zan ajiye musu link din. Kar ku manta dai ku danna mana subscribe, kana ku danna mana kararrawa
don ku ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sai dai wannan yana da matuƙar amfani, da Allah ku yi wa abokai da ƴan uwa sharing wannan abun don dukan mu amfana. Wannan ba abun da za mu ɓoye ba ne, na amfanin junanmu ne baki ɗaya. Mun gode, sai in Allah ya kai mu gobe za ku kalli abun da zan zo muku sabo da shi.